إبراهيم يسيب أداما إنا إبراهيم يسيب الخير يسيب الأمر أداما يسيب da canta da canta na majaru da marata ya mai komo na majaru kai kasan sunana kai kasan majasu kasanni barki na raga ban iya mata sai inda da musa ta aihu in dau guda hannuna i rike in na mai da mata ubana goma ba kare ba sirdi kai kai ba zan tsalle ka bane mako da wuce so tara ka bige shi yanzu zai ma bugu tara shi ma shi ma yanzu so tara zai bugun kai rama mun sani kuma ka bar janjana mun sani ba janjana ka mu nan ba mun sani kilgawa zakai yanda kilga daya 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 har so tara eh an shiga mu dubi ka duba kanka ku ba su fili a riga reka dun darul ki asiri kai dun darul ki asiri ko da wasu ke hili asiri ko dun darul kai kai sai karan zai da kamil bugu tara na ruga ni kai ko di ka kushi magana su zo cikin hili a sha tsoro a gare ka ban sani ba kai ko mu kai min sharadan Allah wace tsoro ni oro ji adda tsoro kai tai ba rabban za ka shirya ko mun shirya mun shirya ka shirya na shirya tara ba tara ba dai tara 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 kai ku kama wayan ga ya mata ku sa ni inuwa inuwa a kai ni inuwa wani era inuwa mu koma da hilin saro a bani laharato a mu